Labarina shiri ne mai dogon zango da ake alfahari da shi a duniyar Hausawa da ake haskawa a gidan talabijin na Arewa 24. Bayan shirin Izar So, babu wani shiri mai dogon zango da ya kai shi karbuwa. A yayin da shirin ya yi nisa, sai jagorar shirin wato Nafisat Abdullahi wacce aka fi sani da Sumayya a shirin, ta bayyana ficewarta daga shirin na Labarina da kuma dalilin da yasa ta fice, inda ta yi rubutu a shafinta na Instagram da kuma Facebook kamar haka. Happy New Year to all. Labarina project ne da nake alfahari da shi a duk inda na shiga. Sarah Movies is also my own company because mun jiwa muna aiki tare. I am very sad to let you all know ba zan ci gaba da aikin Labarina ba. Dalili shine rashin samun lokaci na yadda ya kamata. I have my own business to call a company to run and also my own films that I am planning to start shooting very soon. Ba zan ce a jira ni sai na san da na samu lokaci ba. Dole za a ci gaba da fim din Labarina ko da ni ko ba ni. Ina ba wa dubban masoya hakuri akan fitata daga shirin. Alakar da Sarah Movies za ta ci gaba da tafiya lafiya, babu hayaniya ko cin zarafi. Allah kuma ya ba su sa'a wajen kammala sauran shirin. Wannan shine bayan da ta yi a shafukanta guda biyu, Facebook da kuma Instagram. Dama a baya mun samu labarin cewa da ta samu damar fitowa a season 4 wato zango na 4. Mutane na cece kuce kan wacce za ta maye gurbin Sumayya wato Nafisat Abdullahi a cikin shirin ta Labarina, inda mutane da dama ke ganin cewa fice ita ce za ta maye gurbin nata. A watannin bayan nan dai aka samu labarin ficewar ɗaya daga cikin jagoran shirin wato Maryam Waziri wacce aka fi sani da Laila a cikin shirin ta Labarina, inda ta ji ta aure wani tsohon dan wasan kwallon kafan Najeriya. Mun gode da kallon wannan bidiyo, kada ku manta ku danna mana subscribe da kuma alamar karawa don mu samu shirye-shiryen mu. Mun gode.